Warin hammata ɗaya ne daga cikin cututtuka na warin jiki, kenan jiki yana iya yin wari gaba ɗayansa, sannan kuma wani sassa na jiki yana yin wari. So da yawa wanda jikinsa ko ina yake wari su ne zaka ji ana cewa masu warin kashi, wanda shi kuma wani bangare na jikinsa yake wari kamar hammata sai a ce mai warin hammata. Akwai wasu sassa na jiki din da suke wari kamar kafa, kamar matsi, kamar dubura da sauransu. Alayi hal dai ga duk wanda yake fama da warin hammata ana so ya kiyaye tsafta sosai, ya rika yin wanka kullum, sannan kuma in ta kama ya yi so 2 a rana ya yi so 2 a rana. Sannan ana so ya dinga sa riga ko kaya wanda ba za ta matse shi ba, domin duk wanda ya sa kaya wanda ya matse shi ko da baya saurin zufa, to in ya matsu dole zai yi zufa. So saboda haka ana so ya ringa sa kaya wanda shara-shara ba mai nauyi ba, insha Allah, kuma a riga yin wanka akai-akai, in Allah yadda yana taimakawa wajen samun sauki daga wannan warin jikin. Wasu lokutan abinci suna taimakawa wajen samun warin hammata da warin jiki gaba daya. Misali in mutum ya ci tafannuwa haka zai iya samun warin jiki. So amma dai maganin da zai amfani da shi na warin hammata da muke magana a kai yanzu shine a samu alum. In aka samu alum, gashi nan kuna ganin hoton shi, to in Allah ya da sai a yi garin shi ko a jika shi da kal, ko kuma shi kadai a samu audiga a dangwalo, an dan jika shi da ruwa kadan, a shashafa a bari ya bushe. In ya bushe sai a wanke, insha Allah.